Barka da zuwa taskar waliyai. Kada ka manta ka danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masoya Allah, masoya manzon Allah, masoya bayan Allah. Na san ba abin da ya kai manzon Allah daɗi a lokacin da ake faɗin manzon Allah a wajen masoyin manzon Allah. Idan kai masoyin manzon Allah ne, duk lokacin da ake faɗin manzon Allah zaka ji baka da komai a duniyan nan banda manzon Allah. So za mu saurari manzon Allah a yanzu a cikin wayannan baitoti na wayannan bayin Allah. Ina son inda kake ji kai ma ka ba wa wasu su ma su rinka ji, wato ka share wa group don su ma bayan Allah su rinka jin wannan daɗin da kake ji. Sa'annan ka subscribe a wannan tasha namu na taskar waliyai domin mu rinka karantar da mu ko mu rinka tunatar da mu abin da ya shafi manzon Allah, domin an ɗauko wani hanyar da ake so a manta da manzon Allah. To mu muna so mu amfani da wannan fuska ne don mu rinka yada ambaton manzon Allah, mu rinka yada soyayyar manzon Allah. Sa'annan ka likin wannan bidiyo din domin ya kasance bidiyo din ya tafi viral. Bidiyon din da wato duk kasa din da yafi ratsa maka zuciya, yafi baka natsuwa, ina son ka commenting. Idan number 1 ne ka commenting da number 1, idan number 2 ne haka, idan 3 ne haka, idan 4 ne haka, har zuwa ƙarshen wannan kasa din. Mu saurara lafiya. Bijai Muhammadun Ahmadun Mustafa Muttaba Murtada Mujibun Mujabun To'a Yasin Annabi Bijai Nabi Laki Summa Sihabi Alayhi Salatun Daiman Lam Tufattaqi Annabi Muhammadur Rasulullah وحالي وحسنتي أتوب الفلا لما أشكو كلالا بقولها دورا أول يوم ومرة بباري صدار الفاسقين كسالا بمرجك يوما ثم يوما تزولا بقاهرة الأبد هناك جمالا لأمر الملك القلب تجد مورنا وولدنا أبكي فهرها خيالا يا رسول الله يا رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله يا رسول الله اللي قبلوا رسول الله اللي قبلوا رسول الله اللي يدي رسول الله اللي يدي رسول الله اللي بلالي يا رسول الله بلالي يا رسول الله. أبي وأمي يا رسول الله فداك روحي يا نبي الله يا حبيب الله فداك أبي وأمي يا رسول الله فداك روحي يا نبي الله يا حبيب الله. سيرون مقبيا يا صديقة رجي بيزالون على منك ودياجي بالدي أبر جسمه بالدنا قلبتو في جاليون مالا بسمع سلانتو ما ستقللو سيد البكفو الله رقوا لجوج في يتسلفوا كنفساتو بلاي نبي يميافقرو الله يكبر زوجي بامزر يتزرو بابش يتزرو وداجي ባይቀናው ነው እንጂ ኑሩም ባያድለው እጣው ቢረክስበት ጽዋውን ቢያጎድለው ነፍሱ ካልጨለመ እድል ካላነሰው መቻንቱን ይጠላል በሀያት ያለ ሰው የሰይዲ ክብር ከሚነካ ቆሜ እልፍ ነፍስ ኖሮኝ ልሙት ደጋግሜ የመሃባው ወሰን ቢበላለት ልኩ ቋንቋችን አንድ ነው ሀቢቢ ሲነኩ ሙሉ ሰው ያረጉኝ በምግባር አንጸው ያላበሱኝ ግርማ ማንነቴን ቀርጸው
ምን አዛኝነትን ከግብሮ ብወርስም በክፉ ሲነሱ ችያ ልታገስም ፊዳከ አቢ ወኡሚ ያ ረሱለላህ ፊዳከ ሩሒ ያ ነቢየላህ ያ ሐቢበላህ ፊዳከ አቢ ወኡሚ wa ya kai annabi daɗi akwai na san babu kar ka manta ka like ka share kuma ka subscribe